taruwa ta mata ban ganki ba. Garin Kano na sauka a farkon tafiyata, gidan su Zainaba wata ce mai kaunata. Na ajiye jakata a gidan su na huta, wani muka yi muna fira juna mun fahimta. Ta ce da ni ka turo ba yanzu ba, ka zo mu yi aure ba yanzu ba. Fitaccen shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya bayyana cewa insha Allah yana nan yana kokarin fitar da wani sabon album a ƙarshen wannan watan da ake ciki. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani a wannan lokaci. Hamisu Breaker yana cikin mawaƙa na gaba waɗanda suke taka rawar gani a daidai lokacin da ake ciki. Lalle Hamisu Breaker yana cikin fitattun mawaƙa waɗanda tauraro su take haskawa a wannan lokaci. Idan kuka yi duba da jajircewa da wannan mawaƙi yake yi, lalle wannan mawaƙi Hamisu Breaker ya kai fagen anana ta mishi, kuma ya kai fagen a jinjina mai, kuma ya kai fagen a nuna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake a wannan lokaci, idan har ana maganar mawaƙan Hausa a daidai wannan lokacin da ake ciki, to tabbas Hamisu Breaker yana cikin mawaƙa na gaba waɗanda za a fara kama sunansu a ɓangaren waƙa. Lalle wannan mawaƙi ya samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokacin da ba a yi tsammani ba, wanda yanzu haka yana nan yana cin ganiyarsa yanzu haka. Lalle Hamisu Breaker ta shahararren mawaƙi na a zantawar da muka samu damar yi da shi, ya bayyana mana cewa insha Allah yana nan yana ƙoƙarin fitar da wasu shahararrun waƙoƙi a ƙarshen wannan wata mai kamawa. Wannan channel tana cikin ɗaya daga cikin channel ɗin da za su haska waɗannan waƙoƙi da zarar ya fitar da su. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaƙi na wanda ya kai an nuna shi da ɗan yatsa. Tabbas Hamisu Breaker ya kai fage an nuna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi, musamman ma a shekarar da ta gabata, lalle wannan mawaƙi ya jajirce ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda waɗannan waƙoƙi sun daɗe suna zagayawa a nahiya. To wannan shekarar ma Hamisu Breaker lalle ya taka rawar gani da irin ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda yanzu haka waɗannan waƙoƙi suna cin ganiyar su a wannan lokaci da ake ciki. Gar ku manta, idan yau shine farkon ku na wannan channel, ku danna mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, don shine zai ƙara tabbatar mana da cewa lalle kuna bibiye da mu, kuma shine zai tabbatar da cewa da mun saka sabon bidiyo za ku ji sako a cikin wayoyinku. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaƙi na wanda ya kai amna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake, wannan mawaƙi yana ƙara jinjina wa masoyansa da irin gudunmuwar da suke bashi. Lalle Hamisu Breaker ya ƙara da cewa masoyansa su ne ginshiƙin rayuwar shi, domin su suka ɗaukaka sunansa a irin duniya. Lalle ba zai taɓa mantawa da gudunmuwar da masoyansa suke bashi ba a rayuwar shi. Haka yasa yake ƙara jajircewa da ƙoƙari wurin ganin cewa ya fitar da waƙoƙi masu inganci. Ta haka ɗaya ne zai iya tabbatar da cewa ya faranta wa masoyansa rai. Lalle Hamisu Breaker yana ƙoƙari wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu inganci. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaƙi na wanda ya kai amna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake yi, wannan mawaƙi a kwana-kwanan nan ma ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda waɗannan waƙoƙi yanzu haka suna cin ganiyar su a irin duniya. Lalle waɗannan waƙoƙi da Hamisu Breaker ya fitar yanzu haka suna zagayawa sassa